Productions. Mu ma za mu samu ai sai mu ba ku. Komai lokaci ne, shi arziki na Allah ne. Mu ma za mu samu ai sai mu ba ku. Komai lokaci ne, shi arziki na Allah ne. Aboki ka gane haƙuri na ce za ka ƙara, kama Allah a ranka ai sai ya baka, kama bar kasala naka shine rabonka. Komai lokaci ne, shi arziki na Allah ne. Umar Sharifi ka sani ni dai masoyi ne, na san banda kowa ka sani ni dai naka ni ne. Ƙauna ce ta sanya min son ka ni dai gare ni, farin ciki zanai na jika ce na zo na zauna. Umar Sharifi bai wahala ne ya baka, Umar Sharifi ɗaukaka Allah ne ya baka. Umar mai gida na Allah ya taimaka maka, ni dai ban da burin da ya zamto na zo gare ka. Waka ce nake yi kuma na san fa za a so ta, ƙauna ce ta sanya na ka zo na yau bijinta. Farin ciki na ne idan ya so an fahimta, komai lokaci ne, shi arziki na Allah ne. Shi dai mai gida na kusa ni Allah ne ya yi shi, ya ba shi dukkanin dama ya zamba ya kishi. A koda yaushe ku sani shi dai masoyayi shi. Allah ne ya baka, Allah ne za ya kara. Mu garzaya gun manajan Umar kai ma a gaishe ka. Official Bashir Sharif na